na hudu al-istiqa'u yin amai al'amdu da gangan, mutum ya amai da gangan azumin shi ya ɓace liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam man istaqa'a amdan falyaqdi, wanda duk ya jawo amai da gangan in ji manzon Allah to ya rama azumi. Amma man galabahu alqai'u, amma wanda aman ya rinjaye shi ba shi ya jawo shi ba, faƙa a sai ya aman biduni ikhtiyarihi ba tare da zaɓinsa ba, fala yafsidu sawmuhu, azumin shi bai ɓaci ba. Na biyar al'akalu aw shurbu aw alwada'u fi halil ikrahi ala zalika. Na biyar cin abinci ko shan abin sha ko saduwa da iyali fi halil ikrahi, amma fa duka waɗannan da cin da shan da saduwa da iyali a cikin halin tilasta mashi aka yi, ala zalika akan haka, to shi ma a nan wurin azumin shi ya ɓaci, ramuwa kaɗai ke nashi tunda tilasta shi aka yi. Na shidda man akala wa sharaba zanna baka al-laili thumma tabayyana lahu dulu'ul fajri. Man akala wanda ya ci aw sharaba ko ya sha zannan bisa zato baka al-laili akwai sauran dare alfijir bai hudo ba, kaga da asuba kenan ya tashi sai ya tsammanin alfijir bai hudo ba, ya ci ko ya sha, thumma tabayyana lahu dulu'ul fajri, sa'annan ya bayyana gare shi cewa alfijir ya hudo, to wannan azumin babu shi, amma zai kame ya ci gaba da yin azumin shi kuma babu wadi kafara kan shi. Na bakwai man akala wa sharaba zanna dukhulal layli thumma tabayyana lahu baqa'un nahari, wanda ya ci ko ya sha bisa tsammanin dukhulil layli rana ta faɗi dare ya shigo, thumma tabayyana lahu sa'annan sai gashi ya bayyana gare shi baqa'ul nahari akwai sauran rana bata faɗi ba, to shi ma azumi ya ɓaci amma babu kafara kai shi. Anan zamu za insha Allah.